Ya wuce. Ba wuce. Wai yanzu kina da lamba siya kuwa? Ina da lambar ta. Taimaka min da lambar ta mana. Nawa za ka siya? Ha ba ni yanda muke da ke sai na sai lambar ha ba da Allah. Ba damuwa kai ka damu. Yauwa ko ke ba haka nake so ai. Ai na yi kwana biyu ban samu lambar ta ba. Inda yanzu amma alaikum salam. Je ki kawo ruwa maza. A dan lambar ga ruwan nan ai. Sorry. Kake tafi. Amma alaikum salam. Na gaji ya aiki. Alaikum salam. Wai amala har yanzu bata bane? Yan babai na ce ta kusa nuna kai hakuri. To ki kawo mana jalab kawai. Yan babai kudin abinci. Je nan kawo. Ki je mana, get out. You're very stupid. Sorry sir. Wannan da ko sisi. Amma ran babban kudi ba mu wannan. Lafiya? Ban yadda da kai bane ba. Ka san waye ni? Ko ma waye kai? Banza ne kai. What? Kai mun kama da wani tsohon suspect da na sani. Da Ban kyau. yadda da kai bane ba. Da kyau. Zaka gane. Charge office za mu tafi da kai. No. Sorry sir.